Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanku da sake haduwa da mu a wannan channel mai albarka wacce muke kawo muku magunguna da sirrika domin taimakon al'umma. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa ga wani haɗi ne wannan na bangaren karfin mazakuta ne, kuma wannan sirri yana da ƙarfi, zaka gamsar da iyalanka. Da farko wannan yana ƙara tsawo, yana sa kuma gaban ka ya ƙara kauri, yana sa kuma yana hana saurin kawowa. To wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi kuma an gwada shi an samu biyan buƙata. Kuma wannan sirri mata sukan iya haɗa shi domin su kuma su samu ni'ima a tare da su. Saboda haka nake ganin wannan sirri yana da ƙarfi kuma an jarraba shi an samu biyan buƙata. Saboda haka ya kamata jama'a ku yi amfani da shi domin ku amfana da wannan fa'ida. To amma kada ku manta, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan channel mai albarka, muna buƙatar ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. To da farko yadda wannan sirri yake, farko za ka samu tafarnuwa guda ɗaya. Bayan an samu wannan tafarnuwar, wato wannan akwansan nan nata, to ta iya yiwuwa idan an ɓara ta za ka dinga ganin ta sala-sala. To kwanson ta ƙwaya ɗaya shi ake so a samu, ba sala ɗaya ba, kwanson wadda take guda ɗaya a dunkule. In ka same shi, to sai ka abin da ake da buƙata za ka samu sai ka daka shi. Idan ka daka shi aka kirɓa shi ya koma ya faffashe, ma'ana aka gama jajjaga shi, to abin da ake da buƙata shi kenan sai ka samu ruwa rabin kofi sai ka zuba a ciki. Bayan ka zuba, to idan ya ɗan samu 'yan mintuna kamar minti 3 haka, abin da ake da buƙata a kai, yawwa, to abu na biyu da ake buƙata za ka samu citta. Ita ma citta abin da ake buƙata za ka dake ta. Idan ka dake ta, in ka samu citta mai yatsa, idan ka dake ta, to ita ma za ka samu sai ka tace ta, sai ka samu ruwa. In ka samu ruwa aƙalla kamar rabin kofi, to za ka samu sai ka tace ruwanta, sai ka samu rariya sai ka tace. Bayan ka tace, to za ka haɗa shi da wannan ruwa na rabin kofi na wannan magani da ka fara haɗa na farko. Za ka haɗe su guri guda ya zama kamar cikin kofin shayi ɗaya. Dama kuma kowanne ka sa rariya ka tace shi. To abu na gaba da ake buƙata za ka yi shi ne, bayan ka kammala wannan, to za ka samu zuma. Idan ka samu zuma, aƙalla ana so a samu zuma kamar cokali 3. Idan ka samu zuma cokali 3 sai ka zuba a ciki, sai ka juya sai ka sha. To bi iznillahi idan kana yin wannan haɗin za ka iya yin sa kamar zuwa kwana 3. To in dai kai wannan za ka samu ƙarfi, za ka samu duk abin da ake buƙata. Kuma wannan sirri mujarrabi ne, an gwada shi an samu biyan buƙata. Saboda haka muna ganin jama'a ku yi amfani da shi domin kuma ku samu biyan buƙata. Da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanku da sake haduwa da mu a wannan channel mai albarka wacce muke kawo muku magunguna da sirrika domin taimakon al'umma. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa ga wani haɗi ne wannan na bangaren karfin mazakuta ne, kuma wannan sirri yana da ƙarfi, zaka gamsar da iyalanka. Da farko wannan yana ƙara tsawo, yana sa kuma gaban ka ya ƙara kauri.